gaskiya ne yau na ga mutanen da ya ba sa wallahi. Some cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body. Me a jikinka? Wallahi naira 5 ne. Naira 5 ne yalla bai aya. Ku sai kalan ku. An samu me kai min bai tashi ba. Kai. Allah bai Allah ga guri. Ka ta nan. Allah bai Allah ga. Me a jikinka? Me a jikinka? Kau. Gudu Allah. Ka shi nan. Allah bai. Ka talan ku. Ka ta nan. Dama irin ku ne. Mazan yi wakari a Najeriya. Yawwa. Ba ka mun yi ta nan. Don ku bai zai kawo wani. Idan ka dawo kuwa. Daga nan. Tsaya daga nan. Tare mun ta nan. Tare mun kwana ta nan. Tsaya daga nan. Tsaya daga nan. Ka je mu ta. Ka tsaya daga nan. Wallahi ba daɗi sosai.